koko kan na shayi su gagari yaran ga da ya kwan su can a taimaka a raba an ka ce mutai gaba mutai gaba mutai gaba mutai gaba ai dame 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 yaran ga bugun su an kai mun ya bu samu na koko ba to ai dame ai dame ai dame ai dame ana dambe ana dambe ana dambe ana dambe ka kuma ta lokaci akwai hannu wasu daure ka ku bata lokaci akwai hannu wasu daure mu je gaba jama'a yaran ga su an ka buga wasu samu ba to mu je gaba